saboda rashi na Allah ne komai ai insha Allah yanzu nan ma na hanyar zan koma gida ne. Abokina lafiya? Ba shi da lafiya. Me ya faru? Rabuwar da muka yi da kai na dawo gida. Na same shi asibiti. Mu je. in ka samu ka gode Allah ka ji kai ina baka shawara kana baka nan kan ba wawa bane ana ba shi yau ba zai karba wawa ce ga wannan kaɗan kashe kila watakila za ka ji tension ya ɗan yi karkamini to ka ga ɗan riga ya zo a ɗan kashe min kilan nan ba ɗan riga ya fashe Allah ga jewa Allah kun ga da Allah ku dakata duk wannan surutan da banza ne ni ba zan bai yana da babanmu sun mun da siya kan wannan ba zan yi na Allah ya ge dama ya shashasha dan kui dan tattabaru dama kai baraka taba wayewa bargara wawa kawai alaji ya ge kawai yayi zaran makar su mana musa ma kai kawai ka zo daga dan abun da ya faru da nan harin kana je ina neman ka yayan kan nan ya so ya mini wani rainin wani da na sa an yi gunduwa da ciyayi a zo ni da gaske an sha ana jin zamzam za ka ji ba idan ka sha wani tension da yayan ka yake daura ba ya yake cikin ne ba wallahi wani abun da wannan za ka ji kawai komai normal ne ba kile ta bane wai wallahi da mu je gurin jagus ya ba mu ai ka san jagus iyayen kaya ba ka sani ba ai ka sha ma ai komai manta shi ya kai ma kana soyayya yani to mu sa ta mu afta kawai alaji ka da wani ke ba kai yana gaya ma harkar nan jagus ya san kaya fa wallahi da lore ya wannan fa wannan aibuwan kamu ne kawai ya je ya zauna wani tension yana so ya kashe yanzu kawai a wulayi zai ji normal lafiya da shi ma shiga gari wallahi mun zo garin jagus je dan kana faruwa ba ya kamata a san mana yawa wani area ne ka san sabon kamu ne za mu dan amma ba ka sani ba so abu da bashi a ba maganan bashi kai ka san hurana in bai bani ba ma saran su zan yi kawai kwasa samu da rashi wannan duka ai Assalamu alaikum ma bibu Wace an samu wani ƙaruwa ne fa ga wani shi ma yana so dai muna ci gaba da aikin da muka saba. Ya karasa da shi ko ga shi ne da shi ma dai yana so yana harkar mu na bola. Shi ne zai na kawo ma kaya kana ci. a sannu za ka ciri kira gane wannan ba shi bane kwanaki barawan agwagin ne Ya tuba yanzu a ba na so in gane shi ai kace kai ne a sunansa ne wannan Kasimu sarki Kasimu to dan Allah dan Annabi adina saboda duk abin da zaka nema in ba lakin ka ba shirme ne yana kana gani mu zo mu ci bola mu ci kwata mu me abinci ma ba ka samu ci bike gashi nan muna samun canji mu je mu kai ka daina sata barawo banza ne bari mu fara kwashe gorunan nan mu kwashe waɗannan da yanzu na masa da to kasu ba komai ne yasa na ji daɗin haɗuwar sai dan ba ka ƙara haske a kan sana'an nan na jari bola akwai wahala a cikin ka bi sana'ar yadda ya kamata za ka ji daɗi yanzu dai ga abokina kullum da sai in je aiki abu a bani ko sisi ba da idan na yi aiki ko naira ba a bani amma yanzu kaga zan yi aiki in samu kuɗi da farko na fara samun 50 ɗari
yanzu ka gani wannan kudin aikin kwana hudu gaskiya ne. kullun 200 ake bani idan na yi wannan buhun guda ko ya ka gani Haka ne, ai farkon zuwan shi ma dai kamar yadda Kwana uku nawa ake bayarwa? kwana ɗaya kwana 100. ba yanzu ba za ka samu komai ba mu za mu dinga Hakuri za ka na yi aikin sai ko ni ma farkon Ko duk lungun da na shiga ko area da na shiga agwagi dai a wani agwagwa fa guda fa inda sai na ciwo ta fa. da Allah can da kake faɗa kai yanzu ba ka ce ka tuba ba yanzu neman kuɗi kake da haram kake ci haram za ka samu ne ya ƙare a lokacin yanzu kuma sai ka sha wuya Kyawun na halattun ya yi kaɗan. ba wanda ya zama mai kuɗi bai sha wahala ba gaskiya ma Habibu ina ga wannan da sake. Tun da Mu ba a wata fa da ke muke haɗa 3,000 fa na kanmu kuma kana mu ci abincin bola mu kwana a bola ba abin da ba ma yi a bola yanzu kawai abin da nake so kai haƙuri kaji mu za mu dinga baka 50 kullum. kafin ka fara samu kai ma Kai ma har ka zo kai na kanka. yanzu wannan alajin da kake gani wannan alaji tankon 50 kuma kullum. tsaya ka ji wannan alaji tankon wannan ogan namu in ya baka labarin wahalar da ya sha na kai mamaki amma yanzu gashi gidaje da motoci da gobe haƙuri shi yake bada komai a rayuwa ka dinga yin haƙuri da aka samu abin da kake so Allah ya tafi ka haƙuri da ana yi da sana'a. Kalilan matan shukurin kaɗan mai albarka. to shi ne ka tashi mu Dukan mu je yanzu in ƙara zuwa mu dan nemo aikin mu taso saboda rashi na Allah, saboda rashi na rabu ne, saboda rashi uwana Allah ne mai azurtawa, kuma yare yayi farko hakikar sa yana da ƙarshe. Allah ne ya yi mai kuɗi sawawan yayi mai talauci, da mai haƙuri ke da gudu sai ƙarshe romo ya lashe. za ka ga yaro ƙato bai san sunan wata da larabci ba za ka ga yarinya ƙatuwa ba ta san sunan wata da larabci ba akwai matsala. no ba ke kuma barin ga miki don baki so ni don Allah ba ki so ni don tsiya da tijara. Haba Dauda ana son dole ne za ka tusa ta ce ba ka so ka karbu da ita ma. Kama dai ni. Dama kan maganar Dauda ne. ba wai bane ai tambayar ki nake yi Kwantar da hankalin ka baby na kai ma ka san kai kaɗai nake so. daman neman ka nake yi ruwa a jirgi ka fita da bar makarantar nan na baka suspension na wata daya dama kai ne Ka tabbatar malam Sande da ba ina ta ina gama bai zo ba ma kwata-kwata ni ban kalle sa ba in ya zo zai mai rashin mutunci. Yanzu ina ta nan ka je ka kira ta mai sunan ta ma Asiya ko kowa. hasiya Why are you not writing? Ni ba san da take faɗa ba. Wannan da kama ya shi nan bai kamata ka kai mutunci a hannunka ba ya kamata wajen malami za kamata ka kai karansa. Tsagerun ɗalibai tsageru a wata makaranta ne aka yi tsageru ɗalibai tsageru masajin maganin malamai tsageru ko za ka yi duka tsageru ko kai tsageru ba ruwan su tsageru ɗalibai tsageru Salis M Auta TV Zana taho in yau sace Salis M Auta TV Salamu alaikum masu kallo sunana Salisu Yam Auta daraktan fim din Samu da Rashi kuma producer ina tallata muku wannan fim da kuma YouTube channel din mai suna Salisu Yam Auta TV wannan shiri mai ilmantarwa da kuma nishadantarwa da fadakarwa zai dinga zuwa muku ne duk ranar Juma'a da karfe 9 na dare
don haka ku biyo mu, ki biyo mu, ka biyo mu, ku subscribe din mu, sannan ku danna ƙararrawa alamar sanarwa, ku kalli wannan ingantaccen shiri. Bayan haka ma akwai shirye-shirye da za su biyo baya masu ingantarwa da faɗakarwa da nishaɗantarwa, sai kun biyo mu. Kar ku manta da sunan Salisu Yan Auta TV, sai kun biyo mu. Mun gode. Muna shirye-shirye masu gamsarwa, muna shirye-shirye masu ƙayatarwa, muna shirye-shirye masu faɗakarwa, muna shirye-shirye masu nishaɗantarwa, muna shirye-shirye masu burgewa 'yan uwa.